Barkanku dai. Bidiyon nan ya bambanta da na koyaushe saboda wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake yin forex trading from A to Z. From A to Z a bidiyo ɗaya kusan dai ba zai yiwu ba, amma za mu cover ɗin abubuwa da dama akan menene forex trading, sannan kuma yaya ake yin forex trading ɗin, sannan kuma wani applications ya kamata ka yi downloading ko kuma wani websites ya kamata ka san su kafin ka fara yin forex trading. Insha Allah a video din nan da za ku ji komai da komai. A next video kuma sai mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan bidiyon. Saboda bidiyon nan gaba daya Rebels Funding ne suka dau nauyin shi. Ya kamata ku san menene Rebels Funding din nan kuma ya yake amfani kuma da yanda za a yi ya taimaki rayuwarka ta forex trading. Well, game da wanda ba su san menene forex trading ba. Shi dai forex trading investing za ka yi na kuɗi, kuɗin nan kuma ka juya shi. Mutane da yawa ba su da kuɗi. Fi sabilillahi, mutane da yawa ba su da kuɗi. Saboda da gaske in ka shiga forex da naira wata dala 10 wata dala 20 ba abin da zaka samu konewa kudin ka zai. Kun gane? So wannan Rebels Funding din kusan zan ce rahama ne ya zo mana saboda shi broker ne, kusan shi kamfani ne wanda zai iya zuwa ya ranta maka kuɗi babba kamar miliyan 5 ko miliyan 10 muku gwaruwari ku shiga da ita forex market ku je ku juya ta. In kuka samu kuɗi za ku raba 85%, su za su ɗau 15%. Kun gane abun? So kusan an taimake ka kenan, kuma kusan yawancin traders nan da kuke ganin suna samun kuɗi to dole proof farm account fa suke siya. Yanzu maganar da nake muku ina da account da nake trading da shi, nake juya shi mai kimanin dala 40,000. Idan ka juya shi a Najeriya ina da account a hannuna wanda ya kusa ko kuma in ce ya fi miliyan 50 a naira. Kun ga yanzu za ka haɗa ni da nake da account din sama da miliyan 50, jarin miliyan 50 da kuma wanda yake da jarin bai fi 20,000 ba ko 30,000, ai ka san dole zai babbaka kudin sa, ni kuma bazan babbaka kudi na ba. So haka lissafin yake. So wannan kamfanin masu irin bada wannan abubuwan su suka dau nauyin video din nan, sun biya ni kudi in yi musu video, sun biya ni kudi in koya wa jama'ata yanda ake yin trading step by step. So shi yasa idan baka group dina yanzu zan aje link ka je kai joinin din group dina na Telegram, saboda anan zan dinga hawa live video ina koyar da yadda ake yin wannan forex trading din from A to Z kuma free, saboda ni an riga an biya ni free of charge. Kawai sai dai ka shiga ka je ka sha knowledge ka fita kai applying din wannan knowledge din. Illa iyaka in ka tashi siyan proof farm account, ma'ana in ka tashi neman inda zaka samu kuɗi mai yawa a baka jari da kuɗinka kaɗan, sai ka je ka nemi wayannan Rebels Funding din, saboda su alheri ne. Kuɗin da suke caja ka kafin su baka abu ba shi da yawa. Yawanci wasu kamfanonuwa sai ka bada dala 50 ko dala 40 kafin ka samu account. Su wannan da dalar ka 15 zaka iya samun account, da dalar ka 19 zaka samu account. Abubuwa da yawa. Idan kuna son for more information akwai link zan aje, za ku ga na saka Rebels Funding, ku shiga za ku ga accounts kala-kala wanda za ku iya zuwa ku siya. A next video zan nuna muku maybe yadda ake siya da yadda ake karba da yadda ake passing challenge har ka fara samun kuɗi. So yanzu mu dawo back to business. Menene forex trading? Well, ita kalmar forex trading tana nufin foreign exchange trading. Kun gane? Foreign exchange yana nufin canji tsakanin ƙasa da ƙasa. Shine kawai foreign exchange. Forex kenan. So yanzu idan kuka duba kasuwanninku, misali kasuwannin canji, idan a Kano kake idan ka je Wafa, exactly abinda 'yan kasuwan nan suke yi to fa mu ma nan a forex market abinda muke yi kenan. Mu kawai wannan exchange rate din muke bi kawai mu samu kuɗi. So ya za a yi amma ka samu kuɗi da exchange rate? So shine fa sai ka yi ilimi, sai ka koyi wasu abubuwa guda 2 zuwa 3. Na farko akwai abin da ake ce mai technical analysis, na biyu akwai abin da ake ce mai fundamental analysis, na uku akwai abin da ake ce mai sentimental analysis. Wannan abubuwa guda 3 idan ka tabbatar ka iya su, zaka iya shiga financial market kuma at any moment zaka fara samun kuɗi da shi. Wannan bidiyon shine video na farko, episode 1, akan yadda zan koya muku forex trading, kuma nan gaba zan yi videos kamar videos nan gaba guda 7 zuwa 10 yadda zan ƙara fahimtar da ku komai da komai game da forex trading. So ya kamata a ce ku ba da himma sosai a wannan bidiyon na farkon, saboda shine foundation
kuma daga foundation ake yin gini. So kaga kenan idan foundation ɗinka is very poor, ba za ka gane me ma ake nufi ba idan mun fara shiga technical analysis da fundamentals da sauran abubuwa. So yana da matukar amfani ka ci gaba da kallon bidiyon nan, kuma ka kalli bidiyon nan kamar su 3 yanda zai shiga kanka sosai, kuma sai ka jira next video mu dora daga inda muka tsaya. Kuma kar ka manta ka shiga wannan group din da na saka a ƙasa, saboda yana da matukar amfani. Anan zamu dinga yin live video, anan zamu dinga yin live trade da sauran abubuwa. Akan idan ku zamu shiga trade, za kuma mu fita, za mu analyzing market, za mu shiga, za mu samu abin da muka samu, za kuma mu fita. Kuma ina kyautata zaton batun wayannan lokutan in sun zo duk kun gama iya abubuwan nan da kanku, kuma za ku fara iya investing kuɗi, ku zo ku yi analyzing market, sannan ku yi entry, ku samu abin da kuka samu. To bara mu je baya a zamanin da, yanda mutanen zamanin da suke yin forex trading. In na ce zamanin da ba wai zamanin annabawa ba nake nufi, a'a zamanin mu, amma kuma da kakannin mu. Su yanda suke yi, baka isa ka je wai kai kawai yau kana tashi daga bacci kawai ka ji kai fa yau so kake ka zama forex trader. Ba a yin haka. Kan ka zama forex trader sai ka kasance kana da manyan kuɗaɗe, ba wai miliyan 10 ba ko miliyan 30 ake maka magana ba, sai kana da billions of naira. Kun gane? Shine zaka nannaɗi kuɗinka ka je ka shiga financial market da ita. In a zamanin da ne, kaf cikin mu da ni da wanda yake kallon bidiyon nan, ba wanda zai shiga financial market ya je trading, sai dai irin su Dangote, irin Dangote din nan, su ne za su shiga financial market su juya ta, ko kuma bankuna, ko kuma companies irin manya-manyan nan masu kuɗi. So amma due to technology da sauran abubuwa, an zo zamanin mu zamanin nan namu, da mu ko mutum yana da $5 zai iya shiga financial market in ya san me yake, idan jujjuya ta $10, $15 ka shiga ka je kai trading ɗinka. To amma akwai abin da ya kamata ku sani, ya aka yi ya zo yanzu canji za ka iya shiga market da $10 kuma da ba za ka iya ba. Well, akwai abin da ake ce ma broker. Kun gane? Broker shi ɗan tsakiya ne. Shi yanzu misali mai kuɗi ne na gaske, ka auna kawai broker yanzu misali ka sa a ƙwaƙwalwarka, duk broker Dangote ne kawai, kuɗi ne da shi sosai. Kun gane? To zai je ya shiga financial market da kuɗin shi sosai. Idan ya shiga, to amma ba trading zai yi ba, za a bashi kamar share, za a bashi damammaki da zai iya saka wasu su yi mai trading a ƙarƙashinsa. Kun gane? To shi kuma in ya dawo sai ya ce to waye zai yi register da ni? To in dai kai register da broker, zai baka dama ka saka $10,000 ka, $10,000 ka shiga kai trading da ita a ƙarƙashinsa. Kun gane? Kun ga ya zama kamar shi ɗan tsakiya, kai kuma ga ka zo, shi ne zai haɗa ka da market. Misali nan market ne, nan ce financial market inda ake trading, wannan broker ne, kai kuma ga kanan. To sai ka zo ka tarar da wannan, sai ka bashi $10,000 ka. To a cikin $10,000 ka nan zai cire spread, zai cire wasu charges. To yana samun kuɗi ma ta wannan ɓangaren. Misali in ka bashi $10,000, to in ya shigar da kai market ɗin nan, to $7 za ka gani misali. To da $7 nan za ka yi amfani, shi ya cire charges ɗinsa da waye. So wannan iya business ɗin da yake kenan, broker kenan. Kun fahimce ni? Broker sai ya saka ka je ka ƙona kuɗinka ko ka samu kuɗinka, shi ba ruwansa, amma a ƙarƙashinsa yake. Kun fahimta? Amfanin broker kenan. So wannan broker ɗin shine ke taimaka maka ka shigo kai trading. So kaga a matsayinka ga ka, sai ka je ka nemo broker. Broker akwai irin su Exness, kun gane? Akwai irin su Rebel Fundings. So za ka je kai register da su, ka saka email da waye, ka cicciki abubuwanka, bank details da waye, za su baka yanda za ka tura musu kuɗi. Kana tura musu kuɗi kawai za ka ga sun baka wani kuɗi ka shiga market da shi. To da ya ake shiga market? Kun gane? Yanzu idan ka samu broker, to broker in ka bashi kuɗi, zai ce to kai linkin ɗina inda zan zuba maka kuɗin nan kai trading. To akwai wani abu ana ce mai MT4 da MT5. Kun gane? Wannan MetaTrader 4 da MetaTrader 5 wani irin kamfani ne wanda su kuma amfaninsu ba brokers ba ne. Su amfaninsu su karɓi kuɗin da broker ka bashi, sai su zo su nuna maka, ok, broker ka ya bamu kaza, to gashi yanzu ka zo kai trading a cikinmu. Su application ne inda ake zuwa a jaya executing din trade a ciki. Kun fahimci bambancin broker da kuma MetaTrader 4 da MetaTrader 5? Shi broker karɓan kuɗin ka zai yi, ya zo ya haɗa ka da market,
in ya haɗa ka da market to sai tun kuɗa kuɗin nan naka wa MetaTrader 4 ko 5. Ita kuma za ta baka dama ka zo ka executing in trade, ka shiga trade ka samu kuɗi ko ka faɗi. Kun fahimta? To duk wa'annan kaga wahala ne ka zo ga broker, daga nan broker ka je wajen kuma MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Wannan Rebels funding din kusan zan ce abu guda ɗaya ne, amma kuma ya haɗe wa'annan abubuwan duka, saboda su brokers ne kuma su zaka iya trading a cikin su. Kun fahimce ni? Ba sai kai downloading din MetaTrader 4 ba ko MetaTrader 5, a'a su kawai zuwa zaka ka je ka zuba kuɗinka, su ne brokanka kuma su ne MetaTrader 5 da 4 ɗinka. Kun fahimta? Kuma website ɗinsu yana da ɗaya daga cikin website ɗin da na fi jin daɗin trading da shi, saboda yana maka calculating ɗin pips, adadin kuɗin da aka samu da adadin kuɗin da zaka yi losing in ka shiga wannan trade ɗin, da abubuwa da yawa. Wayannan maganganun da nake su pips da su wani waye, su leverage da waye duk za ku fahimce su a wani video, next video idan nayi. Ku dai kawai ku sticking, wannan shine episode 1 a menene ma forex trading. So yanzu wannan ina muku bayani ne akan yaya forex trading yake. Kun gane? So yaya forex trading din ne yake? Ka zo ka zuzzuba kuɗinka kana son kai trading. Ya kamata ka san kamar bayanin da na maka ɗazu, canji ne. Kai aikin ka prediction ne. Kai game ɗin prediction ne. Za ka zo misali ka ce Najeriya suna amfani da Naira ko? To Najeriya yau 'yan Boko Haram sun sace mutane kaza. Yau an yi zanga-zanga kaza. To kana ganin wannan ka san darajar Naira za ta karye a ranar. To sai ka je ka yi predicting a market, sai ka ce yau idan ka haɗa Naira da USD, ma'ana dala kenan, USD yau za ta tashi, Naira za ta ƙasa. To kana saka wannan abin a MT4 ko 5, sai ka saka trade, ka ce ka shiga trade. To ka yi predicting cewa Naira za ta zube, dala za ta tashi, saboda Naira ana Boko Haram da waye dala kuma za ta tashi. To in prediction ɗin nan naka ya zama real, to fa za ka samu kuɗi sosai. Kun gane, za ka samu manyan kuɗi. So wannan ya kamata ku san a kanku, trading game ɗin prediction ne. Trading game ɗin kawai guessing ne. Game ɗin with ilimi, da ilimi za ka yi guessing right. Kuma idan ya zama right za ka samu jahilan kuɗi. Idan kai wannan guessing ɗin, to kai ribar ka da za ka samu, ka san akan menene? A wannan exchange rate ɗin nan ne. A exchange rate za ka samu kawai kuɗinka. Exchange rate tsakanin PS guda biyu, tsakanin maybe Euro da USD, tsakanin USD ko kuma da Naira. Kun gane? Duk kuɗi biyu, duk trading kan ka shiga trade, kan ka shiga market, sai ka ɗauki pair ɗin currencies guda biyu, ko Euro USD, ko GBP pounds kenan to USD, ko CAD kuɗin Canada to USD. Irin dole dai pair biyu ne za ka dinka amfani da su. Kun fahimta? Su wannan kusan na dunkule muku bayanai ne da yawa a cikin video guda ɗaya, irin yanda ake shiga trade, da abubuwan da ya kamata ka tanada, da kuma ya ake samun kuɗi a cikin wannan trade ɗin. Kun gane? In ba ku manta ba, na muku magana za ka yi download, za ka siya mu application kamar misali broker kenan. Daga broker sai ka samu kamar abubuwa irin su MetaTrader 4, MetaTrader 5, sai ka shiga ka zuba kuɗinka, sai ka zo ka yi trading. Yanda za ka yi trading, in ba ku manta ba, na ce muku da pair biyu za ka yi amfani, ka yi predicting wacce ce za ta tashi, wacce ce za ta durƙushe da sauransu. So bidiyon da muka yi iya yau kenan, kuma na tabbata kuna da questions da yawa. So feel free, kun ga wannan comment section ɗin, duk wani question idan kuka min, ni kuma na tabbata zan ansa muku. Sannan kuma a cikin questions ɗin da za ku min yanzu, in na saki wannan bidiyon, in kun gama kallon shi, a shi zan zazzakulo ne an samu muku abubuwa da yawa a next video da zan yi. Sannan kuma zan ɗora muku a next video yaya ake yin amfani da wayannan applications ɗin. Kun gane? Daga nan sai kuma mu fara ilimin menene technical analysis, da ilimin fundamental analysis, da ilimin sentimental analysis. Abubuwa uku dama na ce muku ya kamata kawai ku iya. Kuna iya abubuwa uku, in fact abubuwa biyu ne ma, technical analysis da fundamental analysis. Saboda wancan sentimental analysis din ba kowa ne yake yi ba. Idan kuka koyi abubuwan nan biyu, to wallahi kun gama da trading. Ba wani wanda zai gaya muku komai. Ba ruwanku da ku dinka shiga group wai ana ba ku signal kuna zuwa, a da kanku ne za ku dinka ba da signal. To amma ya kamata ku san sai kun jajirce,
yanzu ina faɗan shi za ku ji shi kamar da sauki, wallahi babu sauki, saboda ni kaina yanzu kullun cikin koya nake yi. Ina da malamai sosai a nan Najeriya, ina da malamai sosai waɗanda ba sa nan Najeriya, wanda kullun cikin koyan trading din nake, kuma a haka ma wai ina samun kuɗi da forex trading. So ina ga kai da yanzu kai kake jin ma menene forex trading yake nufi, ya ake yin shi. So ka tabbata ka san number one, dole sai ka yi haƙuri. Sannan ba wanda ya isa ya zo ya ce maka wai a wata ɗaya ko a video ɗaya zaka kalli wai zaka kalli trading kuma ka iya. Zaka san abubuwa da dama in ka fara practicing, kan wata 2, 3, 4, 5, 6 kawai ka zama ka san me kake yi, ka san inda ka dosa. Kun gane? Ya kamata ku san forex trading makaranta ce, kamar yadda zaka shiga university ka gama, haka zaka shiga makarantar forex trading ka gama. Sannan kuma in kuna da wani question, ku tabbata kun yi dropping a comment section, ni kuma insha Allah zan kalla, zan ba ku ansa komai da komai. Sannan kuma game da waɗanda suke son su register school ɗina, na fara register yau, kuma zan gama register nan da kwana 3 zuwa 4. So game da waɗanda suke Kano, za su iya kiran wannan number a jikin screen ɗinku, wanda customer care ɗina za su guiding ɗinku, za ku zo ku yi make registration, ku fara kwasa ilimi. Thank you, sai mun haɗa video na gaba.